Mai gida, wai ya na ganka ba bakan leda ne? Ban gane ya ake gani ba bakan leda ba. To naga ka shigo rai a bace kuma babu bakar leda a hannunka. Ya ba zan shigo rai a bace ba, na ga miki. Wancan satin ba haka, sati biyu kenan fa tsohon kenan mun kiran wannan abu. Na to ya amshe ledan nan, wannan satin ma na kuma to ya amshe ledan nan. Ya kike so in yi ne? In je in nemo keke ci shi ya ci. Ke ma ga ki da dan banzancin tsiya. Ha ba. Ni na gaji kije gidan naku ki ci abincin yunwa kike ji. In kuma bayan wai kike ji ki hakuri, ni ba abin da zan iya miki. Iya abin da zan yi na iya. Dan haka ya. Ban gane ba. Ki tafi gidan. Yau na ga ka fa zo ka fita fa ni fa ba zan fa iya ba ka zo ka je ka nemo min bakar leda na gaya ma kenan. Ni dai na gaya maka ka zo ka je ka kawo min bakar leda. Lamun dai. Kai neman kuɗi da wahala kai nemo ka zo gida ma ba za a zo a lallaba ka ba dan irin hada ma cikin na zuwa kawo ma ka cika ka sa abinci duk babu. Lamun dai wai kina ina ne ba za ki kawo abincin ba? Kina ina ne? Gani. Tun ɗazu nake faman kiran ki kuma amma ki amsa ba ki amsa ba. Kina so ki shiga aljanna kuwa? Ina so mu. To ina abincin fa? Abinci ne gida yau an kama. Baki mu kai? A'a, tsohuwa ce ta zo da nan ta ce yunwa take ce na dauka na bata. Tsohuwar ta ko taki? A'a, ta ka ci. Subhanallah.